Ayuba dan kwambo. Na'am. Ku tawo mu dauki hoto. Kai. Ina za ka je? Kai. Uban na mai ikira muka ce ina za mu je? Bane ne baban ku? Take time. To, ku je ka. Na gaske. Ku tawo mu dauki hoto. Yawa. Yawa. Kada la ba. Sha. Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a dauka. Zan dauka. Yadda wannan kudin narkakkun kudin nan suka samu, zan sai Bugatti, zan sai Ferrari, zan sai 2019, zan sai 2020, zan gina 5-star hotel, zan shimfiɗa night club in haɗe maza da mata tsaf. Ni ne maji daɗin su, sai dai ka ana cewa bazuka ya girgije. AS Ina ragowar kilishi na aiki. AS sun kwashe kuɗi. Alhaji ya bani kuɗi a jiya, sun kwashe sun tafi. Yan uwanki ba sabon duniya a hankali. Yi magana ina jin ka mana. Yawa, hello, Adahama. Alhamdulillah. Na ga take-taken su cuta ta suke son su, ka samo addaka ka taho da ita kawai, saboda yau ba mutunci. Baba sun kwashe kuɗi. Sun gudu. Hello Sifi, ya ka kashe? Kai ba ka ganin abin da yake gaban mu, 'yan sanda ne ga su can a cikin foyin. Ni fa sa waccan motar ban yarda da ita ba. Wannan ai ba ta matsala ba ce da mun ga ma'aikata. Ga ofisar mu na a gaban mota. Kamar ya. Ga kudawa. A'a ga kuda taken kasa. Ba fa jira a zuwa dauki kuɗin nan a je a raba, kada ba a sake dawa a dauki wani fa. Hawa. Bismillah. Alhamdulillah. Yanzu wannan gidan badan ne? Gidansa ne. Wannan shine na hudu da ya gina a tsakankanin shekarun nan. Na hudu ba ka ce? Wannan motocinsa ne duka. Wannan duk motocinsa ne? Duk motocinsa ne, amma kin ga ya baki a can shi ya taho na. A'a. Ai kaga dalili ya yanzu ka je ka dauko ni na zo na gani da ido na. Amma fa ba zai ji da kyau ba. Yanzu yana ina ta nan zai shiga gurinsa ko ta ina? Ga hanya nan. To mu je ka kai ni ma mu je. Ai ba zai bar ni shiga ba. Kin ga da inda muka rabu da shi yana kumfo baki kamar zai fitar da wuta. Badan nan? Sosai. Sai dai in ke ki je ku babata in ya amince to in shigo. Lalle. Tsaya cire miki wannan. Da ni yake zancen. Wato an baro can kenan an dana. To jama'a ba fa buzu bane, taska ne. Wannan wanda kuke gani mahaifiyata ce. Na tafi ne har gida na je na ɗauko ta domin ta zo ta roƙa min gafara a gurin Alhaji. Na san za ku yi mamaki bayan an yi wakaciwa tashi da kuɗin Alhaji an raba. Manyan kuraye sai ya dan kwambo sun ɗauki manyan kuɗaɗe a cikin kwalaye sun tafi da su. Yayin da suka ban mu da 'yan biyar ni da Sabira duk irin wahalar da muka yi. To ita Sabira saboda rashin zuciya sai ta kwashi kuɗi ta kawo Alhaji. Ta ce ga abin da ya faru. Ni kuma da yake kwaɗayayye ne sai na ɗauki kuɗi na. Tunda na kidawo da kuɗin nan Alhaji ya ɗauki kafan tsara ya ɗora mu. Ya ce a kamo ni duk inda nake. Ni kuwa na ce kafa mai na ci ban baki ba. Tuni na ranta a ta kare sai bakin boda. Na shiga garin da magarancan a ƙasar Nijar inda mahaifiyata take. Na je na kwashe duka labari na bata abin da yake faruwa. Ƙarshe ta ce ai ba za ta bar wannan magana ci gaba da tafiya ba, ɗauko ni mu je mu gana da shi badan ɗin. To yanzu dai wannan zuwa ne na tattaunawa tsakanin mahaifiyar taska da Alhaji Badamasi. Ila a wanye lafiya,
kila kuma a tashi babu ci sai dai in koma gidan ci gaba da zama a can ƙasar mu Nijar. Jama'a barkamu da dawowa shirin gidan badamasi karo na 3. Muna ɗauke da nishaɗi da abubuwan farin ciki. Muna godiya da irin bibiyar da ake. A sha kallo lafiya. Ina Alhaji yake? Wani Alhaji? Alhaji mai nan gidan mana. Ke mun babu da wani Alhaji a nan gidan. Ke kada ki kuskure ke mun rashin kunya. Kina tafi a buce ka ce busassan kadan doniya. Ni za ki gaya wa haka? La. Ni kika ce kadan doniya? Na fada. To wallahi sai na gaya Alhaji. Au. Ikon Allah. Alhajin yana nan kuma? Ko yanzu ya dawo? Ke ki ji mata. Ha kawai kin kwaso kayanki. Sai ka ce sanda ko bararo. Kawai ki ce in zo kira miki Alhaji. Je ki gaya wa Alhaji. Ki ce mashi inna sarmaici daga Nijar. Maza zai ki gaya mashi. To tsaya ki ji. Amma ki tsaya a nan gurin. Kar ki sake ki matsa daga nan har in je in dawo. Kin ji ko? Alhaji. Kin sake kona abincin ko? A'a, wata ce da kayanta kamar na 'yan sanda, kamar na bararo. To wallahi tana nan, kai take son gani, kuma baka ganta ba buguzun da ita. Ke, kin raba min hankali. Barorojin ne ko 'yan sanda? Sunanta ma Inna Sakarai. A'a. Ba sunana Inna Sakare ba, sunana Inna Sarmai. Kina ji na? Babu Sarmai. Badan? Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka ka dai. Babu Sarmai. Badan ashe kana nan a duniya? Ke malama, ba sunan yi Badan ba, sunan shi Alhaji Badamasi. Kai, wallahi na ji kunya. Ana faɗi sunan Alhaji. Ke. Wannan ita ce babban taska. Ita lallai, tsalle ilawani. Ina kwana, zuwa. Kuma wallahi Alhaji hasi ka ba wajen hancin. Ta shi, in je kike dawa mun abinci. Yawa. To. Barin gaya ma indi babu tashin hankali a irin halin da mu muka tsinci kanmu a ciki. Dole. Arziki gaba da baya akwai shi, amma mun zama koma baya. Kuma gadonmu ne. Kai, da Allah ku zo mu haɗu nan a sayan da za mu sarrafa wannan bahagwan tsohon. Yawwa. Kuna ji na? Abin da ya sa da kira ku zo gaba ɗayanku. Wannan tsohon ba a sai da shiri. To wani irin shiri? Yawwa. Abin da nake so da kai. Kai malami ne. Kuma duk lalacewa dai inda aka ce mutum malami ne ba za a rasa addu'a a gurinsa ba. Ko? Hakika. Addu'a za ka shiga. Ko kuma mata. Mu kuma mata me za ka neme mu da sharrin naka ne? Ai aikin ku ne makircin da sharrin shine gadan ku. Shine yasa zan sa ku yi gadan naku. Idan ya fito ku rushe da kuka kawai.
jan kanka je yayi dan kwambo kawai sai mu rushe da kuka kamar mun zo gidan mutuwa masala fa aka zo ne ba sai ka ce in ta rusa kuka ba fa zan kukan nan ba hauka yarinya in ba da hakan ba wannan tsohon ba za a kama shi ba au ni da san halin mutumin a to shikenan ai aikin wani kai kuma na san ka idan nayi nawa ina dora kai kuma sai ka dora naka ka san yadda zaka a kware kwa daga shi ai caji a girmama shi ai macaji a kammama shi yawa a haɗe shi tsaf kawai in aka yi dace sai ka yi sai gidan baba wato da ya aikata abin da ya aikata can gurin ya je ya gudu ya sami ki ko ashe kenan ka san komai ka yi laifi shi isan ya ka faɗi wannan kalmar magana ko kai kuma yan kaso ko da yake kai bagwari ne kada mu zo mu gama shirya saƙa ka je tsakiya ka yanke mana ita kakkace komai shi kan ne ba to ta anything yawa gashi nan ma Baba ka taimake mu ka taimaka mana ka nema mana gafara a gurin tsohon da namu karfa mana asiri to idan kun gama kukan ko mutuwa aka a gidana ai ku ba ku cikin waɗanda za su zo gidana su min kuka ke da Allah ku yi wa mutane shiru ya za ku zo ku ne wa mutane koke-koke sai ka ce gidan mutuwa what do you mean to cry ba ku jin abin da ya ce ne ku yi limma mutane hiru kan ku tona ma mutane asiri kun tsiri sai ka ce wasu tsofaffin janareto haba da Allah haba da Allah ha Gati da daɗin da kuma gunguren sarkin doki, kama mantuwa daki na mutan Madina tsohuwar turaki maki nama, karereti ne ɓalla tinke, gangama ce ɓadda kuɗin makawo, da homu zama ne fidda sarri, arna ba mai hankali ba kai da tashi ya tsohu a yaki. Allah da ya tashi iko kaga irin gemun da ya baka malam, harin gemu gare ka. Irin gemun alasar ya ne kana bacci ka tsada ka jiji ayin dai ta rike gaskiya ko da annabi kwa zauna kiyama kai tsohuwar ka cikin mutunci ba kisan aure ba cin amana ba ruwanka da bin matan iyali ai kai ka gode ma Allah haka yake baba magaji na dauri ikon Allah tsuntsu kake sai a sama kwata-kwata kake mugun ice baka ci baka turnike da hayaki kashin burburi kake kawanya yara sun gani suna watsotso manya sun gani suna son barka bakar fura da kan bule sai ana daka ki mai gidan ya kauce ka da ki baraya dan mai uwa ya ji tsoro Allah wallahi nawa ai bana zamani abokin tafiya Allah maka albi za nake son ta sanka to wannan sabon samfurin maraba da shi ka ce kwartan uwa to ko kwartan kanwa ai dan iska ne tsinanne ne ba mutumin arziki ba kaga kenan ni ka bata ni kenan sannan kuma ka zo ka ce wai na daki maraya dan mai uba ya ji haushi to maraya dai duk wanda ya dake shi dan banza ne tunda Allah ne ya bada umarnin cewa a tausaya masa tukutuku da ka faɗa ka ce mugun ice to in ka tsaya iya nan ma tunda abin da aka ce mugu ai ba mai kyau bane sannan aka ce na turnike tsohuwa da yaƙi na laifi ma ɗan ƙaramin yaro na turnike kaga tsohuwa duk wanda yi mata wannan rashin mutuncin ba shi da mutunci to kaga ɓata na kai na gode kai kuma na dawo gare ka ka ce ni mai arna ne arna ba su san makwanci na ba to ni ba ni da arna kuma ba na so in same su balle har su san makwancin nawa ko kuma wayannan shagirgirbau kawai kuka zo kuka kama kuka ba gaira babu dalili haka kawai kun shiryo wasan kwaikwayo kuma na san me yasa kuka shirya abin da ya dame ku dai shine mummunar alakar da take tsakaninku da mahaifinku kuka zo kuke so in shiga tsakani to na je na sadu da shi haka ba yadda ban yi ba da Alhaji kamar yadda kun sani ni ba na shakka sa tunda ni ba barawa bane ban taba cutarsa ba na gaya masa qabli da ba'adi akan ya hakura ya yafe muku saboda za ku shiga hadari idan bai yafe ba Alhaji yayi mursisi ya ce bai yadda ba daga ƙarshe ma ce yayi in tashi in bashi waje dan shi ya ba wa 'yan sanda umarnin duk inda aka ganku a kama ku 'yan sanda kenan duk wannan tala maka ƙurar da muka da adalcin da muka yi ma wannan yi maka kirari ne maka kirari matan nan suka ringa zuba kuka kamar tsofaffin janareto amma duk ba mu yi maka ba ka kata ba mahaifin mu haƙuri to me kuke so in yi
kaga ba magaji da wurin musu muke duk yadda za a yi duk halin da za a shiga ka tirsasa shi ya fi mana duk tabargazar da muka yi ba shi kenan ba da mu da kai ɗaya ne ba. To ai tunda kuka gane kun yi tsiya kuwa ni ba zan zama mutumin banza irin ku ba. Haba malam magaji. Malam magaji a ce kalmar mutanen banza daga bakin ka ne zaka ce mana mutanen banza daga mun zo wurin ka ya taimake mu a sasance tsakanin da babam sai haba bai kamata ba ni tun da ka zo nan ka ji na yi wani magana. Baka ce komai ba kuma in ku ba mutanen banza ba ne ina kuka ga mutumin kirki yana rigima da mahaifinsa har sai ya zo ya ɗau hayar wani ya je ya daidaita su ko baka ce komai ba yanzu a nan tsiya da shakkiyanci da rashin mutunci guda nawa kai a aikace. Mutanen banza kuma sai dai in ku cire ni a ciki. Da ku ya tafi kaf ɗinku domin ni da aure na da mutunci na. Kakkafa ɗinku daga yawon tazubar kuke don haka da ku kuke wallahi ni ban yawon tazubar ba. To da irin wannan auren naki Hauwa irin wannan auren naki a cikin minti ɗaya zan aura shi so 100. Bismillah. Maza 100 a jama'a hukata. Ni wane ne? Bala ma kin daura. Take mu ku ba ku da hankali. Inda aka yi sai ku bari ku yi shiru ko? To amma shikenan tunda na iya kulla kuma kun iya to ku ƴaƴansa ne ai gidanku ne ku je ku kai kanku ni na tafi. Kai mai girma baba wato bi ma'ana musalaha ne na zo da shi domin in mun fuskanci uban namu wato mu tafi a lalama. Tsaya ai kai wankin babban bargo zan maka saboda duk cikin wayannan in aka tattara rashin mutuncinsu kai ɗaya naka ya fi ɗarin nasu. Ka siffanta da siffa ta mutanen kirki amma a ƙarƙashin ƙasa mugu ne kai. Wai so kake ka nuna min cewa ni wawa ne ban ma gane abin da kuka yi ba? Ai kyalewa ne saboda ni to in na zama irin ku ba bambanci kenan. Ai hankalin kenan shine dalilin da yasa na haƙura na kyale ku. Amma ai ina sane da cewa kai ka zo da kai ne ma buhun a hannunka yake. Ka rufa min da wannan lukutin. Kuka dinga jibgata kamar jaki. Haƙarƙari na da ƙirji na da wuya na da baya na wajen sati 2 ne ba ni da lafiya. To duk ina sane da wannan fa na kyale ku. Kuma shine yanzu haka zo kana wani kakalin larabci Hausar ma wai sai ka mata larabci saboda shakiyanci. To na ji na iya kulle-kulle amma kuma kulle-kullen da kuka yi ne kuka kasa warwarewa yasa kuka zo waje na. To bari mu je gaban alhajin sai a warware kullin in zai kullu in ba za a iya ba a ƙara kulle. Yawwa ya fi mana ya fi. Barka da zuwa. Taska manya. Allah ya taimake ki. An zo lafiya. Ka dawo kai ma? To, ga mu nan dai kila an da mu din kowa. Dan da zuwa. To shikenan barka. Barka da zuwa. Daga mu da kasawa kenan. Taska manya. Wallahi. Ikon Allah. Ashe ki ce ba ke kadai wace har da yan gudun hijira yar uwata. Kamar ya yar uwarka? Yar uwata ce ke mana. Ba ina nufin yar uwata jini ba. Yar uwa dai da aka dan yi aikata laifi aka gudu kowa ya tsere. To me kake nufi? A barauniya mana ba kudin Alhaji muka sata mu gudu bane gaba daya. Taska ba na san irin wannan neman rigima. Ka raka ni ciki. Ni ai ba ni ba shiga gidan Alhaji yanzu. Har yanzu ba daidaita ba amma na dauko mahaifiyata tana ciki suna magana. Na ka samu wuri Taska. Na san yanzu suna can suna kai ruwa rana. Taska ka zo da mamanka? Wallahi har da ita to in ba ita din ba ai ba wanda zai iya masa wannan. Ka ce yau zan ga mamarka. Wallahi tana ciki ko. Kin ga anti mu je. Ke dai ki jira ni. Sai na shiga ciki na lallaba baba tukunna kafin ki zo saboda ai halinka duk ɗaya ne. Ku jira tare. Ina zuwa ku tsaya. Dole ai mu tsaya duk barayi ne. Wai barayi. Wallahi ba ɗaya muke da kai ba. Ni ƴarsa ce, kai kuma mai gadi ne. Kin ga anti, bari in zagaya ta bayan in shiga ɗaki na. Kin kira ni uka daidaita da baban. Mu da kanya aka kaɗo mu. Babu Sarmai, ki fahimce ni.
ke fa uwa ce gare ni, ba ni da wanda tafi ki. Duk abin da uwa take maɗa kin mun, sa'an kin mafi uwa ta in shan wuya a kaina. A banza tun da dai ban wuce ka ce ba wacce ta wuce ni, ta wuce ni, amma yanzu wannan yaron ba dan uwanka ba ne, ni ba ku da bambanci da kai da shi, amma yanzu shine kake so in kwashe kaya na mu tafi Nijar da shi. Ba korinsa nake nufi ba, shi ne da ya kori kansa. Kamar ya kori kansa? Ba munafinci ba, da aka raba kuɗin da suka sata da sai ya kawo mu da kasan da aka mishi, kamar yadda yar ƙoshi ma'aikaciya ɗin ta zo da tata, ko ba ka ba? To amma ina sai ya wuce gurinki da kuɗin. Kai wai duk da haka kake magana yar wanke-wanke, ni ba ni da alfarma a gurinka kenan dan ya ɗebi kuɗinka ya kai mu, ni ba zan ci alfarma kuɗinka ba. Ikon Allah. Mada, yaushe ka canja ka koma wannan kalar haka? Salamu alaikum. Alaikum salamu. A'a, Tani. Ina wani? Allah ya sa za ku gaisa da babu sarmai. Gyatumin taska. Wannan fa yarwa ce a cikin matan naka. Babu sarmai ba za ki san mahaifiyarta ba. Tani, wannan ita ce babu sarmai. Ina wuni ma? Na gaji. An zo lafiya. Mahaifiyar taska kuma uwar goyo. Duk abin da uwa take maɗa to ta mu. To ina tattibiri masomin gardi har na gama karatu na koma Sudan ƙarin karatu. Kan in dawo shine aka haifi taska. Haka ne fa, wallahi ashe baka manta ba. Wai yanzu dan Allah ƴaƴanka nawa ma? Baba Sarmai suna da yawa. A nan garin kaɗai ina jin na da wajen wajen 13, amma fa na banza in ban da wacce nan ita kaɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya za ka rinka kiran ƴaƴanka na banza? Ba kai ka haife su ba, waye ya haife su? Ai ka ci gaba da yi wa yaro addu'a har ya tasa, wallahi tana tasiri akan yaro, sai kai nasara. Amma Baba Sarmai, na faɗa miki abin da suka mun ko? Yanda suka haɗa baki suka sace mun kuɗi da taska, ina nufin Maru ya gudu ya je wajen ci. Ai kuma a banza, kawo maka shi ne fa da naga yayi girma ka koya mai sana'a, kuma wai sai naga ka bar shi a bakin kofar gida. Ba shi da basiran kasuwanci ne Baba Sarmai. Saboda me? Ya fi iya gulma da ƙananan maganganu. Assalamu alaikum. A'a. Hajiya Azima, Hajiya Azima. Ai wallahi ba wani Hajiya Azima, ba wani daɗin bakin da zaka mu. Wai taska ni zaka kalla idona? Tsaba idona ka ce mun barauniya? Haba. To haka ne dai rashin ganewa ne. Amma kin san wani abu, ke abin da baki gane ba. Abin da nake so ki fahimta game da rayuwa. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi. Taska, lalle ka samu wuri. Ka wuto babban falo har ka zo nan, ka naɗa ƙafa ka zauna taska? Yanzu kwata-kwata ka ma tashi a mai gadin kenan. To haka ne. Inna lillahi wa inna. Ai ki daina daga murya. Sha'ani ne nake so mu tattauna shi tsakanin masu laifi, tunda duka muna ruwa. Kamar ya muna ruwa. Amma dai ka san kafi ni shiga ko? Taska ka manta nan fa gidan mahaifina ne. A'a, ya zaki ce baki ruwa? Yanzu in mahaifinki ya tsine miki baki za ta biki. Ni kun yi tsinin ba ta bi ni ba. Wallahi inda kika san wucewa iska ka ta wuce. Taska naji. Ko ba haka bane? Yanzu dan Allah faɗa abin da zaka faɗa, ka fita ka bar falin nan. Abin da nake so ki gane shi ne zuwa ne in taya ki murna kan wata.
Murnan me fa? Murnan samun kuɗi mana. Ku da kuka tafi da kuɗi ma dudai. Manya-manyan kwalaye kuka ɗiba kuka bamu da kwalayen yan biyar muka kare a talauci. Ai Azima ni na dafa wannan manyan kuɗaɗe. To an riga ruwa ta sha. Ki ganna a gidan nan? Ki ganna a gidan nan? To sai dai in mutuwa nai aka zo a yi min sallah. Wa alaikum salam. Baba? Yau ka wuni kan takardu. Lissafi muke. Ta Allah ya bada sa'a. Kin san mun kashe kuɗi da yawa. Shine muke son mu san inda suka dosa. Mu kuma ina muke. Ta Allah ya bada sa'a. Na ga kin zo da Azima. Me kike so a mata? Baba afuwa nake neman mata. Ka ma yi wa bari ballanta na yar cikinka. A'a. Taska ba bare bane. Taska ɗa ne kamar kowane ɗa. Taska ɗana ne. Domin lokacin da na zauna a gidan mahaifiyarsa ta yi min rukun ɗa kamar kowane ‘ya'yanta haka ta riƙa ni. Baba, ka ce taska yana da ‘yan uwa kenan. Babban wanshi ma yana nan can Libya. Ina jin direba ne yanzu. Allah sarki. Ni dai baba dan Allah a taimaka ya mata afuwa. Baba bai kamata ba fa a ce za a ɗauki Azima a mayar da ita gidan kawo Salis. Wallahi gidan ba su da tarbiyya ko kaɗan fa. Ba a ce maka yi ba a ce maka bari. Ko kittawa kanka wuta za ka yi yanzu ba mai kallon ka. To mu 'ya'yan nan gidan tarbiyya ce da su. Wallahi baba gwaran mu so dubu fa. At least ka ba mu tarbiyya wasu daga cikinmu ne ba sa jin magana. Kuma wannan ma muna fata Allah ya shirye su. Amma ka ɗauki yarinya ka kai ta gidan kawo Salis. Zillaziya ya muka kare da ita. Daga ɗaukanta ne ka mayar da ita gidan ta zama abin da ta zama. Yau ba ta can ba ta nan. Kai da kanka kana kuka da wannan halin nata. Sai a ɗauki yarinya kuma a ƙara damƙa mishi a hannu. To shi kenan, naji. Amma kan nan ki ɗauke ta ki kai gidanki. Ku je ku zauna har sai na gama shawara. Da dai sauki wallahi baba. Na gode Allah kuma ya saka da alheri kuma ina fata za ka yafe mata. Amma ta zauna da ke. Yawa, Baba Sarmai. Na'am. Dai kuma kuɗin da na baki naira 11,000. Na san zai ishe ki. Aya 11,000 zai ishe ta. Kai da kai nake magana? 10,000 ya isa. Tunda an bani kai da kai. Ya isa. Ya isa din. Baba 11,000. To nawa kike so in bata? Miliyan? Badan da bala'in masifar son kuɗin abun duniya yake. Wannan irin son kuɗi ne wannan a rayuwa. Me ke gani baba? Da ka ƙara mata wani abu. Ka bace mahaifiyar ka ne. Ba amma ba ita ta haife ni ba. Ita ta haife ni? Taska. Na'am. Dan jira dan Allah. Bari in ƙara wa inna wani abu. To kin ji Allah barka ko? Nagode. Kin ji? Nagode. Shi ba zai ƙara ba wallahi. To shikenan tawo ka tura ni. In kai ka ina kuma alaji. Ka zo ka tura ni mana. To kai ka tsaya a ranar mana ba sai je karɓo da ba. Na sai ka zo ka tura ni ka kai ni ciki. Ina zuwa. Za a ƙara miki wani abu. Baba Sarmai. Yawa. An banza ko ina cewa Allah ya maka albarkan ba zan ce maka ba a 10,000 zan ce maka Allah ya maka albarka. Tawo maza ka tawo ma'aru.
Mr. Obinna. Alhaji Magaji. Kai. Mr. Obinna. Ya gari. Aiki lafiya lau. Ya business. Business going fine. To ana ga kamar na shirin fita ne. Za mu fita amma ba nisa za mu yi ba ma. Okay. Yanzu wani yara duka ne kai kashi. Yaran mu ne ni da kai. Yaran mu da ni da kai kamar yaya. Ya to yayan Alhaji ne. A'a ban da ni. Wani Alhaji nan? Shi fa. Shi ne na da wani yara? Duk yayansa ne. Yanzu wannan ada wani yariya mai kyau. Hai ita. Ina fata dai sun yi karatu. Obin da ga ka gasu tambaye su ma. Ya yariya mai kyau. Ke a ina ne kin yi karatu? Oxford University London. Oxford University London. Good. Yayi kyau. Kai kuma malam fa? Na yi karatu ne a ainihin wato kasan Sudan. Sudan? Inda suna fada kaman kaji? Lala. Ai yanzu an daina faɗin wato ana zaune lafiya. Okay. Sun daina fada yanzu? Na'am. Okay. Good. To kai wannan mai sake a wuya kai kuma ina ne kai karatu? Ni na gama karatu. Na fara business na takalma ne. Ina doka daga Kamaru zuwa Chadi sai in zo Germany. A nan na kasuwanci na. Kai ka ji makaryacin banza. Kawai shi aka nemo shi yanzu ake fesa ƙarya. Zan to himani a asibiti. Yayi kyau. Dan kasuwa ke da. Good. Wannan ya kyau. Kai kuma wannan kato din nan ne kai karatu. Bayan na kammala karatu na a kasashen waje shine kuma sai na dawo gida Najeriya. Yanzu dai haka ina birnin tarayya Abuja na bude night club wajen hectare 50. Kaji gurin da muna zuwa da. Yayi kyau. Wannan is a very nice business. Wannan bai ke bari uban ku kome ba. Saboda shi ma akwai buga wurin neman kuɗi. Aka gina yes. No, it's okay, perfect. Physical health environment. It's a phrase. Kasan baban kuma hede yayi club. Iya? Baban namu? To ka ce abin da Allah dai shirya. Wannan mai lulubi kuma kai mata aure ne ko? A ci gaba da aure. To married wife. Yes. Good. A ci gaba da aure amma kada haifu da yawa fa saboda economic balancing of economic kada kashe kudi da yawa. Kai kuma fa ni ai ni gaba ɗaya babban su ne businessman ne. Ina zuwa London sare kaya kai America daga can sai in dauka hayan kai Liberia sai in koma sai in wajen Pakistan sai in shiga har ƙasar China haban kwam ina kai kaya in yi lodi daga can sai in kawo Burkina Faso. Kai ma babban na kasuwa kenan. Wannan ba inda kuka bari banku akwai kala wani yana kasuwanci wani karami wani da duka hari babanku komai ku dibo shi wallahi ba abun da ku bari wala ba gaji wannan yara su yi gane da basu wala ba gaji ai na gaje mahaifinmu lodin karshe ma da ne suna ne yan kure ba a kwance ba dilas mala gaji zamu yi magana yarinya mai ja bismillah Mr. Obinna. To yanzu me labari tukuna? Yanzu mun yi magana ce zo gida ne. A can za mu yi lissafi. To ni ma yanzu waɗannan yaran Alhajin za mu je mu gani kan wasu abubuwa ba da ɗaya zan yi ba. Amma za ku riga ni zuwa. Saboda ni din zan biya church. Akwai donation na kudi. Dai na so zan bada. Obinna har yanzu kana nan da kirkin ka. To ba dole ba ka sa cikin mu da makare na kirki. Gaskiya ne. Irin banna da muka yi baya da wannan ne za mu rika cover. Gaskiya ne. To sai ka dawo. To shikenan. Okay. Yeah, thank you. Okay. Okay. Ha. Thank you. To, ba sun koyar da kai za ku yi da kau da kai ba. Wancan karerayen da kuka ya wuce yanzu magana za mu yi ta gaskiya. To amma babu magaji shi wannan ɗan wane ne? Sunansa Mr. Obinna Chuko Inzaribe. Wannan mutum ne amintacce, mutumin kirki a gurin mahaifinku don duk dukiyar Alhaji kusan kaɗan ce wadda ba a hannunsa ba. Kuma kwabo Alhaji bai taba kuka da shi na yayi masa rashin gaskiya ba. Ikon Allah, an iya ba inyamurai mu 'ya'ya ba a bamu ba. Ni kaina Alhaji idan ba da kuɗi ne a hannunsa ba ƙanana in dai masu ɗan yawa ne to gurinsa yake tura ni in je in karɓa. Abin da isa ne shiru na ƙyale ku, na farko dai kun ga ba yaranmu ba ne, sannan kuma shi baƙo ne, aminin mahaifinku ne,
shi yasa na kyale ku duk ku gama karerayin ku. Kai yanzu wannan da kake cewa wani kun je gaban kun je su abin nan kwaje Ingila a nan gurin da kuke iskancin shine a nan ne gaban din ko nan ne Ingila, amma dan ba ku da mutunci a gabana na yaushe rabanka da zuwa Wudil haka kake zancen wani Ingila. Abin da yasa naga Inyamuri ne Ingilan da na faɗa ma'ana ƙauye kenan. Ai baka ji na ce mai ɗorawa ba a zuciyata? Kai ne mai babban makaryaci a cikinsu. Ka ce wani wai ka je ka buɗe night club waye a Abuja a ina ne waye, gala ce fa kuke zana aka zagaye kuma yanzu ma an tashe ku. Passport ne. Kai kuma ina ka ce ka je? Gaya mun. Baban magaji dauri na so a rufe asirin juna ne. Ko ba ka ba mutum ne ya san babanmu na da kudi ba gara mu ce mishi mun gama karatu ba. To ke kuma uwan makaryata. Yanzu kin zo kin gaya wannan mutum aminin babanku ne kin ce wani wai kin je university Oxford University a Ingila. Kawai dai package ne kawai fa baba magaji ba za ka gane ba. Ni kikaiwa kenan ko shi kikaiwa? Shi obin nan mana abun ai sai da package. Kai ne ka fi kowa kunyatar da mahaifinka. Domin kai ne ka sumfanta da aƙida ta addini wajen kala 6 ba a san wanda da Alhaji zai yarda a canza maka suna ne sai in sa ma hawainiya kawai. Ka ɗauko wani rawani kai na sunna ba sunnar ba, ka aje gemu na sunna ba sunnar ba. Na ma taɓa ci kai wajen mai aski a cire gemun ya ce a'a. Ka gani? Ba a san inda ka sa gaba ba, kai ba ɗan tsibbu ba, kai ba boka ba, kai ba wani malami sahihi ba, amma ka siffanta da addini Hausar ma wai sai kayi mata kakalan larabci. Kai ba ɗan katalkab ba. Amma kuma duk da kai ake taɓar gaza. Ka gani? Kana magana wani wai Sudan. Nan fa makarantar Islamiyya fa da kara ni ne nake kora ka da kara. Ka daina zuwa. Kuma yanzu kake gaya min ka je Sudan, a ina ka je Sudan din? Har kake zancen wani wai sun daina faɗa yanzu. Waye gaya ma wani sun daina faɗa? Ka zo kana raɓa-raɓa kai ne daura kai har ka haura dai ka tafi Nijar. Ka je wai calligraphy kake koya. To ba laifi ba ne da ka tsaya iya nan ma ka koya din zai iya rike ka a rayuwa. Amma ka watsar ka je ka tafiya kai ta irin barikinka da sauran abubuwa a can. A da ma bai je ne su dan ne can ita bi? Kai ba Allah gafata. To a ƙarshe kai nake wa ka shedi. Duk abin da waɗannan yaran suke yi kai ne kake iza su ma kuma da kai suke koyi saboda siffar da ka shiga ba ka shakkar yin rahin mutunci to su da ba su shiga siffar ba me zai hana su yi wanda ya fi naka. Kai ma dai ba magaji dai ka faɗa ana ta ce da addini. Wallahi kada tsoron Allah man zaidu. To kun ji abin da na faɗa? To yanzu za mu je gabansa. Amma ba da ku za mu je ba, za mu je gidan ku tsaya a waje ni in shiga in ga inda fuska ma tukuna. Kai sai ka zo da yake kai malami ne mu zauna gaban motar dan ban gama yi maka faɗan ba. Ku zo mu tafi. Waye? Au. Da Allah ku zo mu je. Kai tsaya. Abin da nake so da ku jira ni anan bana so ku biyo ni kar ku shigo. Ku bari zan je in tattaushi Alhaji tukunna yadda na fahimci yadda yake sai yanzu in kira ku shigo. An gama. Kar ku je ko ina. To baba. Magaji barka dai. Taska ka dawo kenan? Na dawo. Allah ya kiyaye. Amin. Yaranka. Wato bare ka fi dan gida wato kai an yafe ma ka dawo bakin aiki ko munafiki
Ane maka magana kana wani kakkau da kai wani bididdigin kwado. Ale miki albarka. Ku rabu da ni da shi, ai maganin shege karan maguzawa. Daidai da kai ne je ka. Sai gane kai. Ku kwantar da hankalinku, ai na san yadda zan maganin shege karan maguzawa. Kai ane maka magana kai kikem sai ka ce gunkin Indiya. Kai daidai bazuka. Caccake shi matsa shi ya fito mana da kuɗin mu. Haka ne. Kai ina yan biyar din mu. Bazuka, ga azima nan. Radio mai jini ga ta nan. Na'am. Kai bazuka, ku zo mu je gaba ɗaya ga inda abin yake nan. Yayawan. Yes, my lovely sister is clear. Yake dade. Yaya. Na ji daɗin ganin ku. Ko tare da baban magaji kuka zo? Insha Allahu. To dama kin ga man baro can ai. To sai hango ki ya samu ka baro. Dama mun zo neman gafara ne. Ki mana gafara shi ma mahaifin mu ya mana gafara. Ko ba haka ba? Laifi dai ko da mun yi laifi. Aka yafe mu wancan baran ballanta namu? To ai yaya ai ku ne. Allah ya taimaki obinna sarkin inyamurai barka da zuwa. La ku gudu wanda muka yi wa ƙaryar nan ne ai. Ba su da gaskiya akwai abin da yake faruwa haka kawai ba za su daga jin obin na wallahi anti akwai matsala a gidan na bari mu wuce mu je shiga Taska buɗe mana kofa kuma ba ni da abin da zan baka yau Wato Allah ya suturta mu. Alƙur'an. To kuna ji barin gidan nan fa ya kama mu. Saboda kun ga wannan takurarren tsohon yana sama shi kuma wannan inyamirin ya shiga. In ta tashin mana akwai matsala. Hakika. A gaskiya ba. Kai taska. Ya ake ciki? Kamar ya. Kai bari sai nema maganin ka Allah. Kai bari ka ji. Ai mun fara magana da kai dama ɗazu. Ai na gaya ma kai barin gaya ma Allah. Ai na gaya muku baban ku ya ce ba ni ba ku. Me za ka ringa bana ya raba ni da ku. Ka je ka samu dattijan ku ni ka daina cin kwalan. Ni me ne maka? Kai! Kai bazuka. Kiki ba ku ci. Allah ya taimake ka wallahi da sai na sauke ka saukale zan ma Allah. Allah da sai ne ma saukale. Wallahi azim. Ya guri taska. Ya guri taska. Na gode ya dan kwambo. Ka san Allah dan kwambo. Wanda irin mahaukaci ne kai. Taskan nan kamar dan uwan me yake a nan gidan. Ka je ka ci bai kwala ka ruda shi in ya rufe baki ina za mu ringa samun labarin cikin gidan. Babu shakka yaya Ayuba. Gwanda ka gaya masa gaskiya. Wato taska da kake ganin shi yana da matukan amfani a cikin mu. Wato ana ainihin wato samun bayanai a bakinsa. To ku je fa wannan takurarren tsohon mahaifin namu. Ku je fa abin da ya ce mu taska. Wai taska ide ne mana magana. Kaga mugun makirci ne. To amma ai mun uzuri zan dan je kewaya dan shi kai kogo ne. Allah ya shirya mana wannan dan uwa namu. Ba fa wani abu ya je ba fa. Shashayan sai ya tafi. Baka ji ce kai kogo bane? Sai da hayaki. So Alhaji, on 1st August akwai 10 million da muka biya na tractor wanda aka kai gidan gona. Na wajen Alhaji Shitu mai tanta. Yeah, of course. Gashi nan na gani. Sai magana shaguna na guda biyu ne bakin kasuwa uncompleted wanda ba gama su ba wanda muka biya 2 million. Yawwa Alhaji ai ba su ne na gaya maka na ce ba zan manta ba da karɓar kuɗin nan ni na karɓo ana ruwa na jike. Then assalamu alaikum. Alaikum assalam. So say on 2nd September shi kuma magaji dauri ya zo ya hanshi 5 million biyar na maganan sola. Okay, wanda za sa gona ko? Okay. Ya Alhaji Kani.
gashi nan. Alhaji, a sallama wannan ya tafi mana zaman me yake ana. Taska. Na Alhaji. Je ka ciki ka ce ma Sabira. Na. Ta damo fura a sa zuma. Ga obin da ya zo. Sannan kuma ka duba a kicin. Kilishi din nan. Yes. Kilishin ka. Na dan ɗebo masa. Da shi ne zuma. Kai, very good, very nice. A'a ya tsaya kai ta harara ta ai na ga abin da kake yi. Duk inda aka daki jaki ta banda ne an taba dukansa a gurin. Ai ba yau je ka kai ba za ka rabu da tsogumi da gulma ba. Ya wani haka kana wani na ruwanka. Wala ya kan yayi kyau haka. Wana shine mai kyau. Kawo fura. Kai ba zancen fura fa nake ba. Wai ya kawo fura ne wannan ba. Zai shi kenan dai. Abu zai kyau zai balance. So Allah sarkin iko. Sarkanawa. Allah sarki amini na. Ni da Allah ka daina kula ni. An gaya mun an mun tsakanin da ku ba ruwa da ku. Sai ka dinga ta sai ka kula ni. Kai taska. Kalle ni da kyau. Kar ta san kar ne ka san waye ni na san waye. Kin ga ko? Allah ya sauki tsiya lafiya taska. Ni a wajen bangaren kuɗi ka san halina. Kai kuma wajen munafinci da surutu an san halinka. Bakin ka ya nuna ma akwai wani magana. Ni da kuke kira na munafiki. To wani labari kuke son ba ku? Ina taska. Dan Allah ka kwantar da hankalinka magana ce da gani sai kai. Taska da ke faruwa a gidan nan ne. Wato ya dan umma muna cikin masifa. Ashe duk abin nan da ake Alhaji turawa kawai yake ana karɓo kuɗi. Kuɗi? Kamar ya? Ina in ya muri wannan da gani. Wanda gani ku gudu. To ai da ka rubuta abin nan da Alhaji ya rubuta takarda ya tura masa. Kuɗi ko nawa ne abinda kawai yake so ya gani sa nan Alhaji. Ana turawa ko nawa ne kuɗi zai bada su. Mun gode maka ya hayi ya kai ma Allah gadar da ka dawo da mu gidan nan. Taska maganar nan haka take babu wani kuskure. Takarda ce ga suna ta lissafi yanzu a ciki. Kawai abinda abin ne yake nuna Alhaji ya rubuta ka ba wa zuwa na kaza. Ka ba wa magaji da wuri kaza sai saka hannu a jikin takardar wata takarda haka mai dunkulallen hannu. Kawai yanda naga takardar na Allah ya nuna mu annabi haka. Yanzu taska ka ce obin na sa hannun Alhaji kawai ke bukatar gani yanzu kuɗi sa fita. Wannan ga maka wannan ko magaji da wuri da ga yana wannan firgita yana shiga yana abin nan sai Alhaji ya sa hannu sannan obin na zai bada kuɗi. Wa duk sai fidda kuɗi ba wannan iya wanda kake gani shi yake fidda kuɗi. Ai taska munafiki ne inda akwai wani magana yaya zai ji. Haka yake. Allah. I love you taska. Ai taska ka fitar da mu matsayi. Ka gani ba? Ka gani ba? Shikenan. A ga na tabbata. Ya kaji maza. Ina mazan suke? Aha ba ka ji jiki. Ya hakuri da Allah. Je ka. Ya hakuri. Bari in yi dan kwana. To. Yayi wata tabuya. Magulmata haka za ku ƙari yadda ban samu sisi ba ka ba za ku samu ba. Ku kwantar da hankalinku. Ai yanzu maganar da ake wata hanya ce ta suka isa mu mana wacce insha Allah za a fita. Wallahi za a yi. Ai ga sarki ba da wuri barka da fituwa. Yawa ina Haruna. To ya dai fita kasin shi da yan zuke-zuken nan. Ya zagaya ban daki. To ku nutsu. To. Kun gane ba yadda ban yi da Alhaji ba duk abin da zan yi kun san dai tsakaniya da ni ba shakkar magana nake da shi ba ta gaskiya to nayi karshe ma rantsuwa ya min yace daren da wani a cikin ku ya sake taka gidan nan to zai gama rayuwarsa a kurkuku kuma yace ya bada umarni wannan abokin nasa kanal na soja ya bashi umarni ya ce ya sa yaransa kai dala dakta dala kai kuma je kuma tafi dala kai to ku tsaya ga wannan ku shiga mota ku. Me? Bazuli da Allah. Bazuli. Dala bazuli. Kana ji? Idan ka koma ka gaya mishi mu ba ma bukatar kuɗin sa. Ku je kai da ku ci kuɗin nan. Mu mai zai ba mu namu tunda bai. Ku je kai. Je kai. Mu je mu je. Barka dai. Sai man haɗu. To shikenan za mu yi waya. Za mu tuniyar ajiya zuri.
kai bazuka da Allah ka da sadar ya kwalin nan da Allah wannan kwalin to ina ga an dace Allah billahi allazi la ilaha illa huwa an kai ma lissafin iska ne kana da damuwa fa hanya fare ikon Allah da Allah ina inde kai ma da zage kwalin nan kai sun gama ba komai duk wannan wahalan dai wahalan banza ke ba gan komai ba har yanzu alhamdulillah an dace lalle an dace alhamdulillah Mr. Ovinna ka ba wa Burema kuɗi naira 150 ya ba masu haƙa wannan shine son hannun alhaji ni na dubo ta ku dakata mana ai ku daina murna domin sai na jarraba sa hannun idan yayi daidai sannan mu yi murna a'a ya kake kwangwaba kwambaya ne kai kace kai ka koya ba sa hannun nan haba malam Zaidu kai maza dan Allah dauko takarda a ji a bugo takardu ka sa hannun nan musu abin da musu la shakka fihi wato da ina dawowa daga Nijar shine wato ainihin na koya masa yadda ake wannan sa hannun ba sai ka gwada ina wato alƙalamin ga bayro sai in jarraba mu gani ko zai daidai ga takarda yi shi anan Masha Allah, alhamdulillah, ina kyauta zaton wannan yayi daidai. Insha Allah, ga Hassan ma ka ba Hassan da Usaini? Babu abin da ya bambanta su. To ba anan wato giza take saƙan ba. Dole sai an samo takarda daidai da irin wannan. Malam Zaidu, tunda har aka yi sa'a aka samu sa hannu, wannan takarda duk inda zamu mu same ta, in Allah ya da zamu. Na san gurin furinta inda ake bugawa ni na san gurin furinta tsabzan saka furis mai aski wallahi ya buga wannan takaddar wai ne kuma na buga kofa a to ka duba irin bakin ku ne bari in duba La ilaha illallah. Alhaji ya turo sojoji.